To shi da talakan Najeriya abin da yake so ko a cire ko ka a cire kan dai mara farashin man fetur ya sama inda zai gagara. Don komi na rayuwa a wannan ƙasar na da halaƙa da farashin man fetur. Na farko masu gidaje za su ƙara haya, masu makarantu za su ƙara kuɗin makaranta, abinci da ake sayarwa zai ƙara tsada, kuɗaɗen wuta da na ruwa zai yi sama, halin rayuwa zai ƙara tabarbarewa. Halin gaskiya akwai inda za a iya yi ko da za a cire wannan man fetur bai kai ga cewa talaka zai wahala ba. Babban ko abin da za a yi shine a tabbatar an tada matatun man fetur in Najeriya, ana haƙo mai a Najeriya, ana tatan shi a Najeriya, ana sayar ma 'yan Najeriya. Amma sanata Shehu Sani, a baya an cire tallafi daga kan kananzir wanda shine kai tsaye talaka fi amfani da shi, amma cire na diesel wato gas wanda su kuma masu safara da motoci manya-manya suke amfani da shi. Baka ganin cewa a halin da ake ciki akwai buƙatar a cire shi wannan tallafi na man fetur? To su 'yan gwamnati abin da suke cewa shine a cire tallafin man fetur saboda a samu kuɗin da za a ma talaka aiki da shi. To idan gwamnatin Najeriya wanda suke mulki suna da tausayi, suna da imani, su duba wahalan da talaka zai fada ciki. Maganan cewa za mu cire man fetur za a samu kuɗi amma talaka aiki da shi sannan za a dinga raba ma mutane 5,000. Shin 5,000 ɗin zai biya maka haya? 5,000 ɗin zai sai maka abinci? 5,000 zai biya ma kuɗin makarantar yara? 5,000 ɗin zai biya ma kuɗin wuta da kuɗin ruwa? Amma gwamnati tana cewa tunda waɗannan kuɗaɗe da za a samu bayan an cire tallafin mai za a yi wa talakawa aiki ne. Baka ganin kamar suna da hujja? Abin da nake cewa shine gwamnatin Najeriya talaka bai hana ta cire tallafi ba, amma kada ku ƙara kuɗin man fetur. Wannan kuɗi da kuke cewa za ku yi amfani da shi ba amfani da shi ake ba. Suna son dai su ƙara samun kuɗi da za su raba ma junansu, a raba ma gwamnoni, a raba ma ministoci, a raba ma 'yan majalisa. Wannan shine gaskiya. Amma wani zai ce zargi kake wannan. Ai ba zargi bane. Shin ina so in tambaye ka shine ƙasashen duniya da yawa duk lokacin da aka ce ƙasa ta sami ƙarin farashin man fetur a kasuwan duniya, talaka zai gani a cikin kwanansa, talaka zai gani a gidansa, talaka zai gani a rayuwarsa. To a Najeriya a halin yanzu sai ka dinga ma tunani kana waswasi. Amma gwamnati tana cewa tana yin ayyuka manya-manya, gina hanyoyi, gina gadoji, hanyoyin jirgin ƙasa, ga kuma kamar tallafi da ake wa marasa ayyukan yi da sauransu. Baka ganin kamar wannan ma hujja ce da ke nuna cewa ita gwamnati tana yin abin da ya dace? Wannan gwamnati idan kana neman yaudara ka samu ka gama. Wannan ayyuka da ta ce take yi bata ce tana yin shi da arzikin man fetur ba, da kuɗin da take ciwo bashi. A cikin shekara biyu tsakanin 2019 'yan majalisar da suke kai yanzu sun sa hannu a an so bashi da fiye da dala Amurka biliyan 30. Shin ina kuɗin man fetur in Najeriya? Wannan bashi da ake ansuwan aka ce ana aiki da shi, shin shi kuma arzikin da ake samu na man fetur mai ake da shi?